to ai kai biyan ruwa da shi kai biyan ruwa da shi kai waye kai Kani ni ne mai ruwa. Mai ruwa? Wannan ne mai ruwa? Kwarai kuwa. Ba yi wannan din ban fahimci me shi ba. Mutum ne. Mutum babban karama ne to ko me? Babban karama ne ko? Yo ba ga ni. Ko na dai kawo da gidan kuma duka ta sanin karuwa. Babban karama ne ko? Ba aikin ba zan zo ba. Ko dai ni waye dai ba aikin ba zan zo ba amma kuɗi na ku ba ni tafiya ta da Allah. A ko a cikin mutunci. Ai ga ruwa nake ko ba zufa nan ne ba. Ko ba zufa nan ne ba. Gawa ku nake ka ana kuna dinga cikin mutunci. Ke babban karama ne wannan? Ni da ku da juye da ku ban kuɗi na. Ka wannan ruwa na daki kaji? Kai dan ban ka tsaya nan. Ba yau tsaya kai. Kai. Ke wannan kiyan da aka yi balagake ne alƙur'an wannan ba yaro bane. Wallahi balagake. Ba yaro bane. Na gani ai ba yaro bane. To kar ka sake kawo ruwa. Kar ka sake kawo ruwa. Kaji na gaya ma? Kaji na gaya ma? Kana ji na kuwa? Wannan mugun iri ne. Yake babban karami ne. Wallahi babban karami ne. Ina zai shiga mun? Ina zai shiga mun? Zai shiga.